To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bakon jiya ne ya dawo, yau ma gashi ya dawo. Wannan dan aikin da muka fara wanda jaruman mu ta ba mu matsala ta gaza, to yau gashi nan mun ƙara dawowa fagen fili. Insha Allah kuma za a ci gaba da inda aka tsaya. Ga darakta can dai a gefe dai yana ganin ikon Allah. To bari mu kai da abin zai kasance. Ga kuma dan masanin La Liga ya zo. Allahu akbar. Malam Kamilu mai duniya. To sannu da zuwa. Ga su ta an tafi fagen fili. Masha Allah ma da. To ga filin mu mun dawo. Kamar yadda muka bari nan kuma yau gashi mun ƙara dawowa. Allah ya tabbatar. Ga jaruman mu yau ta yi zuciya. Ta ce sai an yi. Yau sai an yi. Ko da ya ɓaci. Amma yau fa akwai wata jaruma a kusa da ita wanda ita ce za ta koyar da ita yadda abin yake. Malama sha'awa. To masha Allah madalla. Kaga wani takalmi? Wannan aljani akwaba ne? Ko shedan ne a fili? Rigima. To kar a sa kafar ta kumbura ba ba. Wannan to bikin aure ne ko na wakan ne? La ilaha. Irin wannan kulliya ta miliyan guda ka. Yarinya ba anan take ba. Wai na baba Ali ne. To. Yawwa, to. Mun dawo. ¿Cómo no te ríes, maná? ¿Cómo no te ríes? Mata nan a da caji za ta iya amma kaɗan ne ko ka sa wacan nan ka sa wacan nan ka sa wacan nan ka sa wacan nan da kota da kwari za ka tsayarwa wannan sai ka soyayya ne samu ni ga X ne a nan. Rubushi mana fati. Kaki na shi. A kaki yau sai an haki abu. Sai na shi ya zo. Idan na yi naka sai haki ya zo. Idan na mamin. Rubushi mana. Rubushi dariya. To ga hajiya sha'awa tana bayani a nan. Wannan location dai muna samun dai abin da muke bukata sosai da sosai. To alhamdulillah ka yi mun ci masa mai dani. Kaki laki. Murmushi kawai. Murmushi kawai kike mana. Ga dariya. Dariya mana. Kaki nashi. Dariya kawai dariya. Kaki nashi. To laki dai.
yanzu ya kamata da kuɗa wannan remake din wato baba ne mai gane tana da rewa mai kasar da ce ina yi ni ga kuɗa irin sai a ranar mana kuma still baba dan mazo gaba jarumi me zaka ce a game da wannan abubuwa da yake faruwa? wato yau dai gaskiya muna samu abin da muke nema muna samu shi a wurin jarumi ba kamar wancan satin da aka daga aikin ba yau dai alhamdulillah mun gode Allah kuma mun gode wa masoya da suka zo kallo kasancewa zuwan manaja ne sai aikin nan ma A manaja aiki yana kyau. kuma wannan aiki wancan satin da manaja bai zo ba wannan aiki bai ba amma yau da manaja ya zo aiki yana To alhamdulillah manaja ya kamata kai ma ka dan yi addu'a. Allah ya ɗaukaka wannan aikin nata kuma Allah ya samu tashi lafiya. Alhamdulillah. Kuma muna tunanin wannan aikin za mu yi tun da na zo. Masha Allah. Ga jaruman mana ga darakta Ali bin Zak yawa tarma to jarumar gaske To soyayya za ku yi anan ma? suna soyayya ne A eh? Musa kin yi nisa dan shigo yayi dan kadan zaki kara amma la ka cire ni ba kadan da wallahi ne ba kadan a ba ke ba ka san daga wannan baiti farin kai dan yi baya kadan jarumi dan yi baya o party ba su mawaki Yau ba yake na music. Ba su wuta party.